Bros, ɗauka da garin ne. Kwana biyu. Sai alkhairi. Ka dawo kenan. Wallahi Allah yi. Kai bros, lafiya la wallahi. Ba abu ina ta. Wai bros, ina ka hige ne kwana biyu. Wallahi ina Libya. Allah. Ai kwana biyu na ba ganda ba ina Libya wallahi. Allah sarki bros, ka ce duniya ta canza. A'a ba abokina ka ga ta nan Allah ya da lankuru. Wai wannan taka ce? Ka ga ta nan? Mota ce Land Cruiser naira miliyan 30. Wannan ta. Ya abu ya Allah ya da wallahi. Kai Wallahi ka ga ta. wai bros yanzu wannan abun din haka ne? Wallahi fa. La ilaha illallah. Bros ya mu a hanyar zalbiyan. To ina ta kiran ka na kullun ɗinka a waya ka shigo kawai. Dan Allah. Wallahi karka. Ka ce can kawai bambale har kake nan. Aikin naira 1000 idan kai a nan Najeriya a can Libya miliyan 30. Inna lillahi. Bros kai dan girman Allah. Kaga abu ka la ilaha illallah. Kasan me? Bros kaji hawan wuce take yi. Land Cruiser sunanta. Land Cruiser. Ba komai arziki nufin Allah. Allah ya ce. Wai yanzu wannan taka ce. Wannan yake din? Wannan shi nake din da. Har wani abu kamar akwatu. Kai a wajina karka ba da mutum. Yo abun ka da mutum ka kawai. Kwata kullita ne. Da suka gani arzikin abokinka. Assalamu alaikum. Me gadi? Alhaji ya ce da an gama wankin motar ka kai mai. Zai ka taya zo. Me gadi? Me gadi ba.